Kai jama'a, daga gani na siya wannan atamfar shine kowace daga cikin ku ta je ta siya. Ai shi abu mai kyau idan ya fito kowa rububi yake ga yamin da kina sa. Dukkan ku nan atamfata ta fito kowace kyau. Gaskiya dai. Yawwa mai shadda sani da zuwa. Da Allah ina so ka nuna min a cikin 'yan matan nan atamfan wace ce tafi kowace kyau a cikin mu. To fa. A ina ake samun waɗannan rantsatsun